kana aikata zunubai kuma kana rayuwa cike da tsoro don kada mutane su gano ka. Kada ka damu da abin da mutane suke tunani a kanka, ka damu da Allah wanda ke kallon ka yana cewa alam ya'lam bi anna Allah yara. Ya haɗa maka da cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shin baka jin kunyan sabo a gaban mahaliccinka amma kana jin kunyan halittu? Ka manta da cewa shi mai gafara ne kuma mai jin kai, su kuma masu ganin ka ne da wannan laifi ko da kuwa ka tuba. Kaɗan daga cikinsu su ne wanda za su yi maka uzuri. Mutane ganin ka suke da wannan laifi, yabonsu a gare ka tamkar gishiri ne akan rauninka. Kada ka bari shaidan ya yi maka dariya, kada ka bari ya yi maka gwalo, ya jefa ka cikin ramin da ba za ka taɓa ceto kanka ba, ramin halaka, ramin kunci da damuwa, ramin nadaman da ba zai taɓa amfane ka ba. Daga yanzu shine lokacin inganta gobenka. Idan ka bari ya kubuce maka, za ka faɗa cikin ramin maƙiyinka. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun.